Finally, after 'yan tsalle-tsalle da 'yan yawace-yawace da 'yan abubuwa, finally kin yi likin. Ina fa za mu za and their children ɗinki? Suna ina? Baki da su? I'm not mocking you because kaddara ba ta wuce ta haukan kowa ba. Amma akwai kaddarar ganganci. Because wani irin wawanci ne zai sa ki shiga ɗaki, ki yi haram relationship with someone else, sannan ki ɗauki waya ki rinƙa makanki bidiyo. Kin fi kowa zama hamshakiyar tumamuka ne ko komi? A to hamshakiyar tumamukanci. Ina iyayenki suke? This girl is too young, har yanzu bata fi karfin ku kamo ta ku yi mata shegen duka ku dawo da ita gidanku ba. Ba ta gurin wannan she's always hanging out around men, different type of men. Ban mace ce obviously, but then akwai limits for everything. Dare, rana, safe, shaye-shaye. Kin yi likin, wallahi jikinki ya fito. Yanzu mutane za su fara making fun of you. Ke kika makanki? Da ma wani ya miki sai a ce kaddara ce. Wani irin wawanci ne zai sa ki je ki yi abu da wani ki rinka makanki bidiyo? Finally, ya Allah ka raba mu da mummunar kaddara. Allah ka sa ka da mahaifi yaran da za su zama sanadiyar mutuwar mu, dan wallahi wannan da in diyata ce. Wannan in diyata ce. Allah ya kyauta. Allah ya shirya mana zuriya, Allah ya raba mu da mummunar kaddara. Finally, after 'yan tsalle-tsalle da 'yan yawace-yawace da 'yan abubuwa, finally kin yi likin. Ina fa za mu za and their children ɗinki? Suna ina? Baki da su? I'm not mocking you because kaddara ba ta wuce ta haukan kowa ba. Amma akwai kaddarar ganganci. Because wani irin wawanci ne zai sa ki shiga ɗaki, ki yi haram relationship with someone else, sannan ki ɗauki waya ki rinƙa makanki bidiyo. Kin fi kowa zama hamshakiyar tumamuka ne ko komi? A to hamshakiyar tumamukanci. Ina iyayenki suke? This girl is too young, har yanzu bata fi karfin ku kamo ta ku yi mata shegen duka ku dawo da ita gidanku ba. Ba ta gurin wannan she's always hanging out around men, different type of men. Ban mace ce obviously, but then akwai limits for everything. Dare, rana, safe, shaye-shaye. Kin yi likin, wallahi jikinki ya fito. Yanzu mutane za su fara making fun of you. Ke kika makanki? Da ma wani ya miki sai a ce kaddara ce. Wani irin wawanci ne zai sa ki je ki yi abu da wani ki rinƙa makanki bidiyo? Finally, ya Allah ka raba mu da mummunar kaddara. Allah ka sa ka da mahaifi yaran da za su zama sanadiyar mutuwar mu, dan wallahi wannan da in diyata ce. Wannan in diyata ce.